Assalamu alaikum mai sauraro, barka da zuwa wannan tasha mai suna Arewa TV Star. To dan Allah idan zuwanka ne na farko ka daure ka dangwala mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun labaranmu da bidiyoyinmu kuma a kan lokaci da zaran mun dora. To mai sauraro ka karkaɗe kunnen ka sannan ka gyara zama domin jin yadda fasinjojin jirgin ƙasa suka kubuta daga hannun 'yan bindiga. A yayin da kuma shugaban 'yan bindigar ya ci babban alwashi na cewa idan ba sakan mai al'ummarsa ba to shi ma fa ba zai saki wa'annan al'umma da ya kama na jirgin ƙasan Kaduna ba. To kuma sai gashi ba a sakan mai al'umma ba kuma Allah ya kubuto da wa'annan fasinjoji da ya kama har mutum 11. Gwamnan cikin jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i kenan da ya fito ya babban bayani akan cewa a tashi wasu ƙauyuka guda biyu da suke kan titin nan na zuwa Abuja daga hanya ta Kaduna. To insha Allahu in dai an tashi wannan kasurguman wannan ƙauyuka za a samu nasarar daina yin kidnapping da ake yi a hanya ta Abuja. To mai sauraro wayannan fasinja dai Allah ya taimake su sun kubuta daga hannun 'yan bindigan nan da suka kama su. A yayin da kuma an tattauna da wayannan fasinjoji da aka kama kuma an ji ta bakin su. A yayin da ɗaya ma ya bayyana ra'ayinsa na cewa shi bai taɓa tunanin ma zai dawo da rai ba saboda ya ga irin azabar da ake gana musu da mugunta da ake musu a gurin waɗannan 'yan bindiga iri-iri. Shi kuma ɗayan 'ya'yansu da suka dinga kuka suna yin korafi a gidajen rediyo suna cewa gwamnati ta duba mahaifansu da waɗannan 'yan bindiga suka kama a jirgin ƙasa. Su kuma sun ce suna godewa Ubangiji kuma suna yin godiya da sakin su waɗannan mutane da aka yi. To mai sauraro mun gode da sauraron mu a wannan tasha mai suna Arewa TV Star.